To jama'a assalamu alaikum ga takaitaccen labaran duniya. Har yanzu al'umman Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan wasu kalamai da Sheikh Yahaya Jingir yayi wanda da yawa daga cikin al'umma suna ganin wa'annan kalamai ne na tunzura al'umma sannan kuma kalamai ne na nuna wariya. Kamar yadda wasu daga cikin masu tofa albarkacin bakin su akan kalaman malamin suke cewa ƙasar Najeriya ba wai ƙasa bace ta musulmai kaɗai, ƙasa ce wacce Allah haɗa zama tsakanin al'ummar Kirista da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma ana zaune lafiya, babu musgunawa tsakanin juna, babu faɗace-faɗace, babu tashin hankali. Irin wannan kalaman da malamin yake za su iya haifar da tashe-tashen hankula da rarrabuwar kai tsakanin al'ummar musulmi da kuma al'ummar Kiristoci. Hatta kansa shi ɗan takarar da ake wa kamfen yana buƙatan ƙuri'u ba wai na musulmai kaɗai ba, yana buƙatan ƙuri'u na dukkanin al'ummar Najeriya ne, Kiristan da Musulmai. Mun samu nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka tofa albarkacin bakinsu a kan maganganun malamin, wanda suke ganin maganganun nasa na rarrabuwar kan al'umma ne ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Wato abin da nake so ma mutane su fahimta shine shi wannan malamin da ya yi wannan katobarar zancen ba fa yau ya saba wannan maganan ba. Daman maganganunsa ne. Kawai wannan lokacin magana ta yi trending ne fiye da na baya da yake saboda mun doshi siyasa ko in ce mun doshi lokacin kamfen. So katobarar da ya yi da bai sani ba shine shi ɗan siyasa ba a yi masa haka. Hatta shi kansa ɗan takarar da yake yi wa kamfen ɗin yana buƙatan ƙuri'un Kiristan da Musulmi ne ba wai ƙuri'un Musulmi kaɗai ba. Ba ƙuri'un Musulmi kaɗai yake buƙata ba, ƙuri'un kowa da kowa yake buƙata. So idan ka zo kana nuna kalamai na ƙiyayya ga wasu ɓangarori wanda Allah haɗa ku zama da su Kiristan, so kuma kana so ka yi wani kamfen ne, hatta shi kansa haushinka zai ji. Ba zai ji daɗin irin wannan kamfen ɗin da kake masa ba. So sannan kuma ina so mutane su fahimci wani abu. Idan aka ci wai wannan malami ne, shikenan duk abin da ya kawai ya zama shafaffe da mai, ko me zai yi ya zama shafaffe da mai saboda me an ba shi title ɗin malam. Ina so mutane su fahimci wani abu. Akwai malami, akwai mai amsa sunan malami. Akwai malami, akwai mai amsa sunan malami. Wani kawai yayi karatun ne, karatun kuma zai kai shi wuta. Wani jahilci, wani bai yi karatun ba. Amma wallahi azim da wannan jahilcin nashi zai shiga aljanna. Saboda me? Ya guje wa duk wani abin da Allah ya haramta. Yana yin duk wani abin da ya ji an ce mai kyau ne, Allah yana son wannan abin. Bai yi karatun ba sai ya shiga aljanna. Kai malami da kake amsa sunan malami, wallahi sai ka fada wuta wannan ya shiga aljanna. Mu cutar mu kenan da aka yi daga an ce wannan malami ne kawai ya zama shafaffe da mai, duk abin da ya kawai daidai ne. Wannan kuma